Ya. Wai ya take ne kai gabaki ɗaya kayi shiru. Kan baka labari ba. Me ya faru? Ɗazu Eh. da na je ni ɗan rake ne har rake kai 7. Rake kai 7. Da na yanayin hariken zaman tabbatar ana yin sanyi. Sannan ka tabbatar da ana yin sanyi. Wallahi. Ai abin da ya sa kaga wannan takardar? Wannan dishi nan da ka gani? Kare ta ne ba na so a yi. Amma yadda na haddace ta ba ga kowa ba. Layi ko 7 da wani abu ne ni ma nake tunani da na yi. Kai. Alfesan. Na da wani unguwar. To kai da za ka rera ma hankali ka ce ka hanyar rake kai 7. Kai 7 dinkiya ce kai? Ko dinkiya ba ta rake kai 7 ba. To dishi na yi wanda halace dishi na yi mai hawa kuce. Wanda na kai ga lokacin wani ne. Waye ke sai ci biya. Ni kai na yana ja ne. A gane ban yadda ba. A to shi dishi na yi. Zama da kai ka rinka mutane ƙarya. Yi ne ya saka. Dan na harake kai 7. A kan ma nake ban hadewa ba. Ka rinka mutane ƙarya. Ne nake ban hadewa ba yi. Ne babban matsalar ka. A radiyon nake ban hadewa ba.